من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Wato yau shine ranar 10 ga watan tara shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau kuma muna tare da wani shiri mai dogon zango. Taken shirin shine na nesa albishirinku. Na'am. To, menene wannan shiri yake kumshe da shi? Da dama akwai al'umma masoya addinin musulunci wanda suke ansar da'awa ta addini, amma suna da nesa da inda ake karantarwa. Wasu suna ma ƙasashen turawa, wasu za ka samu suna Faransa, wasu suna Ingila, wasu suna Amerika, wasu suna Germany. Ga sunan dai al'umma sun watsu a cikin duniya saboda kowa da wani dalili da ya kai shi. Wani ma'aikacin gwamnati ne aka tura shi can, wani ɗan kasuwa ne harkar kasuwancin shi ta kai shi can, wani kuma ɗan uwa gare shi can ya ɗauki ɗawainiyar karatun shi kuma ya samu aiki a can. So, kasancewa wasu sun anshi da'awa ba sa kusa da makaranta, kuma wani bai anshi da'awar addinin musulunci ya rike addini sosai ba sai bayan ya tara iyalai, kuma wasu al'ummomi da dama suna ƙarƙashin shi, yanda ba zai iya sakin hudar da yake yi ya tafi ya ɗauki karatu ɗaya bayan ɗaya ba. To kuma ga ya Allah ya sa masa son addinin musulunci. Shi yasa muka bullo da wannan shirin. Shi shirin zai koyan mana da addini ne tun daga shi musuluncin, wai menene musulunci, sannan kuma yaya ake yin ibadu a cikin musulunci. Duk wani abu da ke da alaka da addinin musulunci za mu koyar da shi a aikace. Abin da ya rage ma mutum kawai aiki din. Shi yasa muka ce taken shine na nesa albishirinku. Kuma shirin yana da dogon zango. Na farko, wato za mu ɗauki shirin zangon farko shine za a yi shiri guda 10. A kowace asabar za a saki shiri 1. To idan Allah ya sa muna da rai da lafiya aka yi zango, wato aka yi shiri guda 10, zango na 1 kenan. To daga nan sai mu tafi hutu, kuma akallan hutun dai bai wuce wata 1 sai in wani dalili ne ya gitta. To daga nan kuma sai mu sake dawowa zango na 2, shi ma a saki shiri guda 10 kowace asabar a saki 1. Shi ma bayan an saki 10 sai kuma a tafi hutu. In kuma an tafi sannan kuma inda rai da lafiya bayan an yi hutu wanda bai wuce na wata 1 ba, sai dai in wani dalili ne ya gitto zai sa a wuce haka, shi ma sai a dawo a saki guda 10. To haka za a ci gaba da yin shirin illa masha Allah. Don haka shirin yake da dogon zango, amma kowane season in an gama zango na 1 za a je a huta. To, kahin mu ce komi addinin musulunci, wai menene manufofin addinin musulunci? Zangon harko, wato 10 harko kenan. Za mu yi magana akan shi manufofin addinin musulunci din. Za mu ɗauki manufa ta addinin musulunci guda 10. Yanzu za mu fara da 1, sati mai zuwa kuma mu faɗi manufa ta 2 har mu kai guda 10 nan. Daga cikin manufofi na addinin musulunci, wato akwai kare rayukan al'umma. Addinin musulunci bai yadda a salwantar da rai ba. Kowane rai Allah ya halicci abin shi don yana son shi. Kai ɗan adam ba a baka dama ka je ka tadda rayuwa ka salwantar da ita ba. Sai dai in wannan mutumin wani ya kashe, aka je kotu ta ba da dama a kashe shi, to ta hanyar da ake ɗaukar ran ɗan adam kenan. Amma bai kashe kowa ba, Allah ya tsare ran shi ya hana a kashe shi. Shi kuma kare rayukan al'umma ɗin shi ne rayuwa baki ɗaya. Allah ce, wala kun fil ƙisasi. Wala kun fil ƙisasi haya. Da kyau. Ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ce, ku al'ummar duniya, wala kun fil ƙisasi hayatun. Kuna da wata irin rayuwa ta musamman dalilin ƙisasi. Shi ne in wani ya kashe wani, to shi ma a kashe shi. To dalilin wannan hukuncin Allah ya ce, to ta hanya haka ne za ku samu ku rayu. Domin kowa in ya san ana aiwatar da wannan hukuncin cewa in ya kashe wani kashe shi za a yi, to bai yarda ya kashe kowa.
dalilin ran shi zai sa ya kyale ran kowa. Idan za a ɗabbaka wannan ya zamto ƙa'ida baka da mafita matuƙar ka kashe wani da gangan kai ma kashe ka za a yi, sai Allah ya ce to wannan zai sa rayukan al'umma su zanna lafiya, kowa ya san ran wani yana madadin ran shi, da ya sake ya cire na wani to shi ma za a cire nashi, to dalilin haka sai ya ba kowa ya zanna lafiya. Gaskiya ne. To kenan addinin musulunci ya kula da rayukan al'umma, bai yadda a salwantar da rai ba. Ya ce ya wajabta ma duk wanda ya kashe wani wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Yadda abun yake a cikin attaura da sauran littattafan musulunci to haka cikin Qur'ani ma, duk wanda ya kashe wani to a kashe shi. Kenan addinin musulunci ya kula da rayukan al'umma. Kenan wannan abun da zaka ga ana ta kashe-kashe a tadda mutane a kashe su ba gaira ba dalili, rishin sanin musuluncin ne. Allah ce wala taqatulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ce kakku yadda ku kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe. Wace rai ce Allah ya haramta a kashe? Shine wadda bata kashe kowa ba. Illa bil haqqi, sai in yana da haƙƙi na cewa ya kashe wani to dalilin haka a kashe shi. To duk wanda aka kashe ma dan uwa fa, ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Allah ya ce wa man qutila, duk wanda aka kashe mazluman yana wanda aka zalunta ba wani ya kashe ba, haka kawai kashe shi akai. Allah ya ce to faqad ja'alna li walihi sultanan, mun ba waliyin shi fawa wanda ya zama shi ke da haƙƙi, ɗan uwan shi kenan wakilin shi, to Allah ya ba shi haƙƙin cewa ya je kotu ya nemi haƙƙin ɗan uwan shi. Fala yusrif fil qatl, kai yadda ya barna a cikin kisa, shine kai ya je tunda ya kashe mai ɗan uwa shi ma ya kama shi ya ce bari ya kashe shi. A'a, ya kai ma kotu ka abun ya haihuwar da kashe-kashe. Domin in ya kashe shi ma wani ya taso da sanda ya kashe wannan, shi ma ɗan uwan ya kashe wannan, abin sai ya zama yaƙi. Amma da aka kashe to sai ya je ga hukuma sai a bi mashi haƙƙin shi. Sai Allah ce innahu kana, shi wannan mutumin wanda aka kashe wa dan uwa mansuran abin taimaka mawa ne. Ai wajibi ne, addini ya bada dama a taimake shi tunda aka kashe mai dan uwa kuma ya bi doka ya kawo kotu, to a kokari a bi mai haƙi, domin in aka ki cire mai haƙin shi, shi zai sa gobe in aka kashe mai dan uwa ya ki zuwa kotu ya dau doka ga hannu. Gaskiya ne. Domin yawanci rishin bin kadi na shari'a yana sa mutane su koyi daukar doka a hannu. Mutum ne ya zalunce ka, sai ka kai a hidda ma haƙƙinka aka yi banza da kai, kila ya bada wani ɗan kobo aka kyale shi, gobe in ya zalunce ka ba za ka je can wurin ba, kana iya cewa kawai bari ka ɗauki doka a hannu, saboda ko ka je can ba a yin komi. Saboda haka al'umma, addinin musulunci ya kula da rayukan al'umma. Wannan na daga cikin ɗaya daga cikin shirye-shirye zango da za mu yi guda 10, wato shiri da za mu yi guda 10 a cikin zango na 1. To wannan yana magana ne kan wato manufofi na addinin musulunci, shine muka kawo 1, shine kare rayukan al'umma. Nan gaba za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, domin shirin yana ɗauke da abubuwa da yawa, da ibada, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake rabon gado, duka za mu kawo su, da yadda ake shiga musuluncin, da ya menene shika-shikan musulunci. Yanzu dai mun fara magana kan manufofin musulunci, za mu kawo guda 10, yanzu gashi mun yi 1, sai asabar ta tahi kuma bi iznillahi ta'ala za a ji mu da na 2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 17 ga watan 9 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna tare da shirin nan mai dogon zango mai taken na nesa albishirinku. Wato shiri ne wanda yake da dogon zango, a kowane zango kuma muna yin kashi 10, kuma yana karkata ne ga al'ummomi da suke nesa, waɗanda sun anshi da'awar addinin musulunci, alhali wasu ma ba ƙasashen musulmi suke ba. Harkokin intanet kuma sun haɗa mu da su. Za ka ga suna ta turo tambayoyi yau da kullum ta hanyoyin social media. Sai muka ce to maimakon waɗannan tambayoyi, bari mu ɗauko shiri mai dogon zango wanda za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu gaya ma mutane menene manufofin addinin musulunci,
kuma yaya ake ibadu a cikin addinin musulunci, kai yama ake shiga musuluncin, za mu bi shi yadda alkur'ani ya karantar. Kaga maimakon doguwar tambaya sai ya zama za ka bi zango na farko, ka ji na ɗaya, ka ji na biyu, duk sanda muka yi guda 10 to za mu tafi hutu sannan mu dawo wani zangon. A satin da ya wuce mun yi magana akan manufofin addinin musulunci, muka ce za mu kawo guda 10, mun kawo na ɗaya shine kula da rayukan al'umma. To yau za mu yi magana akan yadda addinin musulunci ya kula da lafiyar al'umma. Har ma Allah ya kawo haddi, ya ce duk wanda ya cire wani part na jikin mutum to shi ma a cire mashi nashi. Kamar in mutum ya cire idon wani sai Allah ce wala aina bil aini wala aina bil aini wala anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ce wala aina bil aini, duk wanda ya cire idon wani to a cire masa nasa. Kenan ko dan idon kai zanna lahiya, ka bar sauran jama'a da idanuwan su ba za ka cire na wani ba, domin ka san da ka cire na wani ba kuɗin da duniya da za ka bada wanda gare ka sai an cire naka. Gaskiya ne. Sannan Allah ya ce wal anfa bil anfi, wanda ya cire hancin wani shi ma a cire nashi. Kaga kenan in ka san in ka cire na wani za a cire naka, za ka bar kowa da hancin shi. Wal uzna bil uzni, duk wanda ya cire kunnen wani Qur'ani ya ce a cire nasa. Wasunna bis sunni, wanda ya cire haƙorin wani a cire nasa. Kaga wannan kula da lafiya al'umma ne don kowa ya zanna lafiya. Hatta abincin da zaka ci, Allah ya ce ka ci mai kyau don ka zanna lafiya, kaka ci abin da zai gurɓata ma jiki ya sakan ma ƙwayoyin cuta. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya isa, Allah ya ce ku ci daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Kenan addinin musulunci ya kula da lafiya al'umma. Duk wani abu da zai taɓa maka lafiya sai da Qur'ani ya gaya maka, ya ce kul. Don mi? Saboda kula da haƙƙin ɗan adam. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma za a ji wani daga cikin manufofin addinin musulunci, tunda mun fara jero guda 10 ga na ɗaya mun kawo rana ya yau ga na 2, to sati mai zuwa za a ji na 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.